Dan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar PRP Salihu Tanko Yakasai ya ce sun shirya tsaf domin fafatawa a zaben gwamna da za a gudanar ranar Asabar mai zuwa, inda ya tabbatar da cewa ba zai janye kowane ɗan takara ba. Dan takarar gwamnan na PRP ya bayyana hakan ne cikin wani saƙon murya da ya aiki wa al'ummar jihar Kano musamman ma magoya bayansa. Salihu Tanko Yakasai ya ce wasu sun nemi ya siyar musu da takarar, wasu kuma sun nemi ya janye musu, amma bai yi hakan ba saboda don ci gaban al'umma yake takarar. Gashi mun kawo gaba general election kuma ba yadda ba a yi fafata da mu ba, wasu sun nemi mu sayar musu da takara minki, wasu sun nemi mu janye musu, mun ce a'a, dan al'umma muka fito kuma muna da manufofi da kudur-kudur da muke ganin cewa zai taimaka wajen kawo ci gaba a jihar Kano. Saboda haka ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Al'ummar jihar Kano muna godiya bisa goyon bayan da aka bamu. Ya ƙara da cewa sun shirya tsaf domin lashe zaben da ke tafi, kasancewar sun zagaya lungu da saƙo na faɗin jihar Kano domin gudanar da yaƙin neman zaɓe. Mun samu mun zagaya 44 local government, mun yaɗa manufa, mun gaggaisa da manyan gari, duk abin da za mu yi da ɗan takara zai gwagwadon iko, alhamdulillah mun samu mun yi. Saboda haka muna godewa al'umma, muna godewa 'yan jam'iyya mu gabaki ɗaya, 'yan jam'iyyar PRP tun daga kan matakin shugabanci na jiha har mataki na local government da na mazabu da na chapter da 'yan akwati. Zaɓe Allah ya kawo mana gabarsa, GB Asabar za a shiga zaɓe, saboda haka muna kira ga 'yan jam'iyyar PRP a fita a aiki tukuru, a nemi jama'a kuma a tabbatar cewa an yi abin da ya dace domin a kare mana ƙuri'unmu. Al'umma gari da za su zaɓe mu muna gode musu tun yanzu, wannan nasara da muka samu mu same ta ba sai da sahalewar ku. Salihu Tanko Yakasai ya gode wa magoya bayansa da 'yan uwa da abokan arziki da sauran al'ummar jihar Kano bisa irin goyon baya da soyayya da suke nuna masa tun daga lokacin da ya fara neman takara har kawo yanzu. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya buƙaci 'yan Najeriya su tabbatar sun gudanar da zaɓukan gwamnoni a faɗin ƙasar nan cikin kwanciyar